tafin hannunka. Fargaba ta cika zukatan mazauna garin Sokoto bayan da 'yan bindiga suka kai hari garin. Farashin man fetur ya sake tashi a manyan biranen Najeriya. Waɗannan da ma wasu ƙarin labaran suna nan cike makil ta cikin shirin Arewa a tafin hannunka. Ku dai kawai ku biyo mu. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin shirin Arewa a tafin hannunka. Shirin da Gambiza TV ke tattaro maku muhimman labarai daga sassan arewacin Najeriya ta fuskar tsaro, siyasa da tattalin arziki domin fahimtar halin da yankinmu ke ciki da kuma inda aka nufa. Ni ce taku Salma Magaji Hudu zan gabatar muku da shirin. Rahoto ya nuna cewa 'yan bindiga sun kai hari a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Kwara a jihar Sokoto, inda suka kashe mutum ɗaya sannan suka sace mutane 5 ciki har da mata. Mazauna yankin sun ce maharan sun shiga ƙauyen da daddare suna harbe-harbe, wanda ya jawo firgici a tsakanin al'umma. Jami'an tsaro sun ce ana ci gaba da ƙoƙarin bin sahun maharban domin ceto mutanen da aka sace. Gwamnan jihar Zamfara ya sauya sheƙa zuwa jam'iyya mai mulki. Dauda Lawan ya fice daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Rahotanni sun ce matakin ya biyo bayan tattaunawa tsakanin manyan shugabannin siyasa domin haɗa ƙarfi da gwamnatin tarayya wajen tunkarar matsalolin tsaro da ci gaban jihar. Farashin man fetur ya sake tashi a manyan biranen Najeriya, inda rahotanni ya nuna cewa ana sayar da man fetur kusan Naira 1,040 a Legas da kuma Naira 1,080 a Abuja. Lamarin da ke ƙara jawo damuwa kan tsadar rayuwa da farashin kayayyaki a kasuwanni. Masana tattalin arziki na cewa ƙarin farashin na iya ƙara tsadar sufuri da kayan masarufi a sassan ƙasar nan ciki har da arewa. Da wannan muka kawo ƙarshen shirin Arewa a tafin hannunka. Ku kasance tare da mu a cikin shiri na gaba don jin mu ɗauke da wasu sabbin labaran. Ni ce taku Salma Magaji Hudu. Nake cewa sai mun haɗu da ku a cikin wani sabon shirin na Arewa